Auga Abawan boy. Gano mai sanki juya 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 baby juya boy ne yo ganin ta na farko na firgice saura kiris ma na haukace yarinyar kai kyakkyawa ce da gani kai ka san yadda ce tana tafiya ne kamar kace na bita da sauri a gaggauce hello yan mata ya kike da ganin ki ke mai nutsuwa ce kyakkyawa Lawisi kike na gode amsar da ta ce juya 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 baby juya kiga no mai sanki oke ba komai ai girman ki ne na ga kamar kina a hanya ne dan Allah ki bani namba ne bayan ta samu namban ne ta shiru ta kallon ne ta ganni nima a jebo ne fresh dan gaye ne fresh dan gaye ne juya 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 baby juya kiga no mai sanki juya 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 baby juya wayo ta tafi tana ta takunta ji nake kamar na sake mabunta tausayin kasa take tafiyanta ta juyo na ƙara ganin kyanta kina da kyau sosai ganin ki yasa ni na rikirkice baby kina da kyau sosai ganin ki yasa ni na susuce baby kin haɗu wallahi kin haɗu kin iya tafiya baby kin iya wanka kai ga ki faratas baby kina da kyau sosai ganin ki yasa ni na rikirkice baby kina da kyau sosai